Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci da fatan kowannen ku yana lafiya. To Allah ya sa haka. Kamar da muka saba kawo muku da fina-finai a kowane lokaci, muna kawo muku da fasdocin manyan fina-finai wanda za su fito a kowace rana. To a yau ga wannan fina-finai wanda za su fita a ranar yau Lahadi kenan, kamar yadda muka saba dora muku. Wannan su ne manyan fina-finai da akwai na kamfanin Yusuf Zamani, Mega, Sultan, da kamfanonuwa daban-daban da kamar yadda muka saba dora muku a kai. Wannan wanda muke gani yana motsa, wannan shine group tamu ta BIB, kamar yadda muka saba faɗa muku ba kai, insha Allah. Ga masu buƙatar shiga group, masu buƙatar sayan ɗaya da sauransu, insha Allah za mu iya saida musu. Za ku iya tuntuɓar namba domin neman ƙarin bayani a kan wannan group ɗin tamu ta BIB, wanda muke muku jawabi a kowane lokaci. Sannan group tamu ta Telegram ce, ba WhatsApp ce ba. Amma idan wani farkon ziyartar ka wannan YouTube channel na ka danna mana da subscribe, sannan ka haɗa mana da alama ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora da manyan fina-finai za ku dinga samun su a kowane lokaci idan mun yi fasta. Mun gode da tsayawa da kuke, kuna sauraron mu da bibiyan mu da kuke yi a kai, insha Allah. Wannan group ɗin da muke muku jawabi, za ka samu duk wani fim na Indiya, Hausa da ya wuce na baya, kama na kamfanin Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Algaita da sauransu, za ka iya samu a wannan group ɗin tamu ta BIB kenan, insha Allah. Sannan tsari ne wanda za ka yi rajista, za ka defo kenan, za ka biya kuɗi a saka ka a ciki ba, insha Allah. Wanda yake Nigeria, Niger, Libya, Algeria, Cote d'Ivoire, a kowace ƙasa mutum yake, idan ka tantabe mu za ka ji ƙarin bayani, za mu kwatanta maka ga yadda za ka yi rijistar naka, ga inda za ka yi rijista a saka ka a wannan group ɗin tamu ta BIB, insha Allah. Da haka kada ku bari a baku labari, fina-finai ne mayya wanda za su fita a ranar yau Lahadin nan, insha Allah. الله جميل الوجه أجله، له الكلام أحلى إذا تلا عليك يا رسول الله نبيك. يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله. الله نقيقرو تفاجو كلام هلون بلاجو، أنتو يني بركة يا حبيب الله. يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله. الله ينافقو تكوست روحيني زوب نبست، دقمو كسات بليلة يا رسول الله. يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله. الله إمام الأنبياء وسراج الأولياء، وقد سما عليك يا رسول الله نبيك. يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله. الله حبيب لا شبيه، انتهى وهو فقيه، كما بدا عليك يا حبيب الله. يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله. الله دلائل العباد غدا يوم الميعاد، يا ملجئي عليك يا رسول الله. الله رحمننا عليه وقد أتنا لديه، صلى به عليك يا رسول الله نبيك. يا نور العين يا خير الكل يا باب الفاتح يا رسول الله. الله زيادة العليل هي رزق ذو طويل، سبي بكي عليك يا رسول الله نبيك. يا نور العين يا خير كل يا باب الفاتح يا رسول الله. الله كذلك
يدون وبابك يقون ويصوح عليك يا رسول الله نبي يا نور العين يا خير كلي يا باب الفاتح يا رسول الله الله تغوغ توسنايا تحسيمة بنيني تريك النور بدنايا يا رسول الله